yau dai ga Sulelen Algeria. Me za ka ce game da masoya Sulelen? A kai ni ai ba abin da zan ce sai dan ce na sha daɗin jirgi. Kuma yau na sauka Algeria. Ina ta jin daɗi. Yau na sauka ƙasashen farare. Ina ta ganin farare da ɗau. Kuma matsalar fararen an ce da suna cikin gida. Kamata yi ko an jima za mu shiga gidajen nan. A da an jima haura gidaje zan fara yi. Amma ba san sun zo wucewa bayan ka. Ba girman ka bane ai. A'a ba. Ko yadda ko masu. Su ƙasashen Larabawa kuma ban ga Larabawa ba kuma ai kai ba mutum. Gaskiya dai ba mutum to amma dai a yau tun da na zo Algeria yana ci kuɗin jirgi na zan koma. Kwantar da hankalinka ya dan kwamba za mu shiga ga wani hotel din ci wani hotel za ka kama ni. A ba ni yau ayi hotel kai ni fada zan samu manajan tasha man bashi 1000 saboda ina shigowa garin Algeria. Ba dai abin ya rikita ni. Madalla. To shikenan bara mu ga wa masu ko kuma me yasa sakonka na karshe ga masu? A ni sako na kawai shine ina miƙo gaisuwa da duk wani abokin alheri da masoya da kuma ƴan uwana da kuma abokaina duk ina